Assalamu alaikum jama'a, barkamu da kasancewa da ku a sabon darasin mu. A kamar da ku sani, sunana Salisu Abdulsalam. A darasin mu ne yau, kamar da muku alƙawari, shine zan nuna muku yadda ake download ɗin GTA San Andreas, sannan kuma kai installing ɗinta, sannan kai playing ɗinta a cikin wayarka cikin sauƙi ba tare da ka sha wani wahala ba. Kamar da ku sani, an ɗaɗɗaura bidiyoyi akan GTA San Andreas. Mutane da yawa suna da tambaya ta a wurin comment section da Watsapp, suna tambaya ta ya za a yi download ɗin wannan game, ya za a yi download wannan game. So insha Allah, kuma da faɗa muku yau zan nuna muku yadda ake download ɗin wannan game. So amma ina buƙatar ga wanda ba su yi mana subscribe ba, domin nuna muku wannan abu muna buƙatar ka zo nan ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa domin ina ɗora sabon bidiyo za a fara sanarwa. Nagode. Idan kuma ka yi mana subscribe, muna buƙatar da ka zo nan ka danna mana alamar liking, sannan ka tura ma 'yan uwanka WhatsApp da Facebook da sauran chatting. Nagode. Mu je mu fara bidiyo. So abu na farko da zaka fara yi idan kana so ka dawo in GTA San Andreas, so zaka fara zuwa cikin Google Play Store na wayarka, kamar da kuke gani. Amma dai ka je Google Play Store, zaka nemi browser ɗinka wacce kake amfani da ita, ya danganta ko shi da browser ce zaka fara shiga. Bayan ka shiga, zaka jira ta za ta yi searching, za ta buɗe. Yau wasu idan ta buɗe ma wannan fuska, kamar da ku sani kowace browser idan ta buɗe wannan fuska zai take nuna mutum. So bayan ta nuna wannan fuska, me zaka yi? Zaka zo nan gurin akwatin nema kenan, search box, sai ka zo sai ka danna a kai. Bayan ka danna sai ka zo kai searching ɗin AC market, kamar da kuke gani a jikin screen gashi nan AC market, sai kai searching. So bayan ka yi searching kamar da kuke gani zai noma haka, za ka shiga kowane website ka download ɗinta. So amma ni zan shiga wannan ne, kamar da kuke gani wannan website ɗin gashi AC market app, gashi nan Android app and iOS. So sai ka danna. So bayan ka danna zai noma haka, so gashi nan kawai shikenan, sai ka ja ƙasa ka ja ƙasa ka ja ƙasa, gashi nan za ku gani ya danganta ne wayar da kake amfani da ta, haka za ka yi downloading. Gashi nan download for Android, gashi nan download for iPhone, ya danganta ne wayar da mutum yake amfani da ita. Android kake amfani da ita sai ka ɗauki na farko, idan wannan kake amfani da sai ka danna. So da ka danna yanzu direct na Android ɗin nan za su baka dama za ka yi downloading ɗin shi. So ni saboda na riga na installing ɗin shi, ba na son ɓata muku lokaci, to shikenan ba sai na installing ba. So yanzu bayan ka riga ka installing wannan application ɗin, next abin da za ka yi sai ka zo kamar da kuke gani, ni gashi nan kuna ganin shi, gashi nan kamar da kuke gani gashi nan AC market. So shikenan kai bayan ka riga ka yi installing, sai ka zo ka nemi Google Play Store na wayar kamar da kuke gani. So bayan ka jira shi yayi searching zai buɗe ma kamar da kuke gani. Yauwa, so bayan ya buɗe ya nuna ma nan fuska haka, shi ma nan sai ka zo dai akwatin nema kamar kullum dai. Bayan ka zo sai ka searching ɗin application wanda ake cewa gashi nan, za ku gani gashi nan kamar da kuke gani Zarchiver. So bayan ka rubuta wani application ɗin kamar da kuke gani, gashi nan nuna a jikin screen kamar da kuke gani gashi nan. So sai ka danna haka. So bayan ya noma haka, kada dai ku manta ku dade ku kalli wannan bidiyon tun daga farko har ƙarshe, domin shine zai sa ka fahimci komai, kada ka skipin, domin kana wuce wani gurin irin wannan abun to ba lallai ka fahimta ba. So kamar da kuke gani gashi nan Zarchiver, ni na riga na install ɗin shi a wata, sai ba na son ɓata muku lokaci. Kamar da kuke gani mun gani da application ɗin yake, ashe kuma da kun ga logon shi, kuma na riga na installing ya rubuta mun open. So kai maka installing ba zai sama wannan ne. So kamar da kuke gani yadda cikin shi yake, gashi nan kamar da kuke gani, mun gani wannan yadda cikin shi yake application ɗin. So kamar da kuke gani bayan ka fito haka, sannan kun duba gaskiya application ɗin mai kyau ne, saboda kuna ganin gashi nan sama da mutum miliyan 100 ne suke download ɗin shi, kuma da application da ake mutum miliyan 100 sun yi download ɗin shi, kun san ba application ne na wasa, application ne mai kyau. So bayan ka riga ka installing ɗin shi, abinda zaka zo ka ƙara yi next, sai ka fito haka, sai ka dawo farko fuska na wannan Play Store ɗinka ko App Store ne kake amfani da shi, sai ka zo ƙara shiga wurin searching, sannan sai ka zo ka rubuta GTA wanda kuke gani San Andreas. So bayan ka rubuta sai ka danna searching. So kamar da kuke gani, kun gani direct sun kawo ma ita gashi nan kamar da kuke gani.
So kuma da kuke gani ga tunan sun kawaita amma za su yi question sai ka biya wani kuɗi zaka iya download ɗin daga kuna gani sai ka biya 2,500 sannan zaka iya download ɗinta. So shine ni kuma nake so zan nuna muku wannan hanyar da zaka yi amfani ka download ɗinta kyauta ba tare da ka biya ko sisi ba. Kamar da kuke gani tana da megabyte sosai, gaskiya idan zaka download ɗinta sai ka tanadi data. Kun gani tana da 2.4 gigabyte, kun tana buƙatar gaskiya sai ka nemi data sosai zaka yi download ɗinta. Amma insha Allah a next video mu na gaba zan duba muku mai karamin MB wacce zaka iya download ɗinta wanda ma bata kai 1 gig ba. Insha Allah ina nan zan yi wannan bidiyon. So kamar da kuke gani gashi nan yadda fuskar take kun gani gashi nan yadda kuke gani kuma da dai nayi bidiyo dama akai kun ga gani. So yanzu dama in ka shigo zai noma haka za ga sun ce ka biya kuɗi, to da ka shigo ko da ka shigo da niyyar zaka yi downloading ɗinta sai ka fasa saboda zaka ji sai ka biya kuɗi. So yanzu abin da zaka yi kawai next abu mai sauki ne, zaka zo ka shiga nan da kuke gani wannan dan alama wannan dot din da kuke gani kwaya biyu a tsaye da sanan nan gurin kamar da kuke gani sai ka danna akai. Bayan ka danna zai noma shiya kamar da kuke gani gashi nan shiya sai ka danna akai. So kuma da kuke gani bayan ya noma haka sai ka zo sai ka selecting gashi nan AC market kamar da kuke gani application da kai downloading kenan. So sai ka danna akai. So bayan ka danna zai noma wannan fuskar zaka jira shi zai searching zai bude. Wanda kuke gani yanzu yana searching ne zaka jira zamu ja shi in searching saboda application din searching sosai. So kuma da kuke gani yana da searching zaka jira shi zai bude. Yana searching. So kuma da kuke gani bayan ya noma haka abinda zaka yi kawai shikenan sai kai haka sai ka zo ka shiga gashi nan search in our store kamar da kuke gani na farkon nan sai ka zo ka danna akai. So zai ɗan noma tara za ku yi haƙuri saboda application ɗin ba wannan bane ba na kuɗi bane. So zaka zo ka shiga na farko search in our store, so zaka zo ka danna. So kamar da kuke gani zai searching granted ɗin zai noma ita anan kamar da kuke gani. Bayan ya kawo wannan fuskar zaka jira zai gama searching ba. So kuma da kuke gani yana searching ne bai gama searching ba yanzu. So kuma da kuke gani bayan ya gama searching zai noma haka. Bayan noma wannan fuskar next me zaka ke download din sai to kuma da kuke gani gashi nan ya nuno muku zawo gashi nan kamar da kuke gani a wancan. So abinda zaka yi ne sai ka zo ka shiga nan da kuke gani wannan dan alamar da kuke gani gashi nan. Za ku ga alamar download da dot kwaya uku a kwanci. So bayan ka riga kai haka sai ka zo sai ka danna akai. So bayan ka danna zai nuno muku wannan guri haka gashi nan za ga ya nuno muku abubuwa kala kala gashi nan. Gashi na farko za ga nuno ma download APK file kamar da kuke gani download APK file gashi nan kuna gani only via CDN gashi nan download full package via CDN kamar da kuke gani download APK file gashi nan kuna gani only via torrent download full package via torrent. So kamar da kuke gani download APK file via wannan. So dai yanzu abin da zaka yi kawai zaka zo ka shiga wannan na biyun da kuke gani kamar da kuke gani download full package din nan. Zaka zo ka shiga wannan na biyun da kuke gani wannan nuna muku gashi nan download full package via CDN din nan. So bayan ka riga zaka zo sai ka danna akai. So bayan ka danna zai noma free download saboda zaka yi download din shi a free ne. So dole za su noma talla zaka kalli talla tukuna kafin ka sada maka download sai ka zo ka danna free download din nan da kuke gani. Wannan application za su baka dama su ke download din shi a kyauta amma sai ka kalli talla ma ba wani mai tsayi bane sai ka zo sai ka danna akai. So bayan ka danna zaka jira zai searching zai bude. Kada dai ka manta ka daure kalli bidiyon tun daga farko har ƙarshe, bidiyon zai dan yi tsayi amma in ka tsaya kalla ka fahimta sosai to kai ne zaka amfana. So kuma da kuke gani za ga yana searching sosai. So zaka ji yana searching yana rolling din tallan za su samu mani. So zaka ji zai searching kai da kuke gani yana searching ne yana searching. So kuma da kuke gani zaka jira shi yau. So bayan ya wannan kun gani you are using mobile data now. So bayan ya noma haka sai ka zo sai ka shiga OK din da kuke gani sai ka danna. To yanzu da ya fara downloading kun gani na samu saba sunan tallan misali ya ba ta nan akan layi. So sai ka zo sai ka danna anan kamar da kuke gani zaka zo ga wannan alama da kuke gani anan ga ta nan alamar download zaka ga kwaya biyu akai yawo. So zaka ga ya fara downloading. To ina riga na downloading din shi zan kashe shi. So zaka ga ya fara ma download. Idan ka janyo haka kan screen ɗinka zaka ga abubuwa kwaya biyu suna tafiya
bayan ya gama downloading zai downloading ne APK da OBB file. So na riga na download ɗinta kuma tana da nauyi sosai, so bana buƙatar na downloading ɗinta. So bayan kai ka gama downloading ɗinta complete ta gama, so abinda zaka zo kai inda zaka ganta a cikin wayarka shine zaka zo ka shigo cikin wayar haka, cikin ɗan wayarka haka. So kamar yadda kuke gani wannan application ɗin da na baku dama ku download ɗin shi, na nuna muku download ɗin shi, yanzu amfanin shi ya zo. Wannan application ɗin da kuke gani kenan na Zarchiver ɗin nan, kamar yadda na faɗa muku gashi nan. So kamar da kuke gani bayan ka zo sai ka danna akan shi kuma shi ma bayan ya shigo zai baka dama ka danna allow kai ne duk bayan dai ka gama wannan. So zaka zo ka shiga memory kan waya ka fa ni ka na shiga SD card, memory kan waya ka zaka shiga kai ni saboda na riga na mai ita. Bayan ka shiga kamar da kuke gani alal misali a memory kan waya ka shigo haka, sai ka janyo ƙasa, sai ka janyo ƙasa. Zaka zo ka duba folder da take da suna AC market kamar da kuke gani. So mai da kuke gani kun gani ni anan gashi nan AC market, zaka duba folder mai suna AC market. Idan ka duba can da ka shigo AC market za ka ganshi anan wani download. Idan ba ganshi anan ba sai ka zo cikin download kamar da kuke gani, insha Allah ma za ka ganshi a cikin AC market ɗin ka. Sai ka zo shi cikin download nan sai ka duba. So bayan ka zo kamar da kuke gani ni ga AC market ta wayata gashi nan. So bayan ka shiga zai noma haka abin da ke download, za ka ga wannan OBB file ɗin kamar da kuke gani gashi nan yana nauyi gaskiya sosai. Gashi nan za ku gani Grand Theft Auto gashi nan, San Andreas, sannan kuma kula da MB shi, za ku ga MB shi gashi nan kuna gani a wannan megabyte ɗin shi gashi nan za ku gani 2.41 gigabyte za ku gani. Sannan kuma sai wannan ɗin shi application ɗin. To da farko abin da za ka fara yi, wannan ma application ɗin ba haka za ku suna app ɗin ba, so ni an riga yin modifying ɗin shi ne. So kamar da kuke gani yanar GTA sai ka zo sai ka danna akan application ɗin. Farko abin da za ka fara yi kenan. Bayan ka danna haka sai ka zo sai ka clicking akan open kamar da kuke gani. So bayan ka danna sai ka zo ka installing kamar da kuke gani. Zaka jira zai sashin zai gama installing. Yana installing. Zaka dan jira zai gama installing. So kamar da kuke gani yana da installing da har yanzu. Yana installing. Yawwa, so kamar da kuke gani bayan ya gama installing ba wai bude shi zaka yi ba, sai ka zo sai ka danna akan done. Ba lai ka ganshi a nan kamar yadda yake a wayata ba, ya danganta da yanayin wayarka. Kawai dai kuma wace irin waya kake amfani da ita, in noma haka ba wai open zaka danna ba, take note done zaka danna. So bayan ka gama installing ɗin shi sai ka zo sai ka danna shi kuma sai ka zo kan wannan wato virus ɗin game ɗin kenan. Ba ma downloading ɗinta shine abu mai wahala ba, wajen seta ta dinnan shine abu mai wahala. Saboda yanzu ko da ka install application din ko ka shiga ka bude ta ba za ta yi ba. Sai so da yawa zaka ka je ka shiga cikin opera ka yi searching ka danna ka bude sai ga ba za ta yi ba. So anan yanzu rigimar take, ba wai dama gurin download din shine abu mai wahala ba, seta ta shine mai wahala. Nan ne ya kamata ka tsaya ka mai da hankali ka tsaya kalli abin da za yi. So bayan ka riga ka gama ka yi install application din sai ka zo sai ka danna kan open wannan Grand Theft Auto wannan inda ka dauki gani sai ka danna. Bayan ka danna zai noma haka sai ka zo wannan biyu kamar da kuke gani gashin na farko. So kamar da kuke gani za ka zo ka danna akan biyu. Bayan ka danna zai noma haka sai ka zo sai ka danna buɗe. Idan ka buɗe zai noma wannan abun ƙwaya biyu kamar da kuke gani, kun gan su guda biyu, wannan virus sun ƙwaya biyu gasan kana gani. So bayan haka ba haka sai ka dawo baya haka a misali. Yawwa, so wannan fallar da kuke gani ga ta nan kamar da kuke gani ita ce za ka yi fasin ɗin da kamar da kuke gani, za ka iya copy za kuma ka iya fasin ɗinta. So kuma da kuke gani ala misali yanzu za ka iya zuwa ka shiga nan haka sai ka zo ka shiga copy ko pass haka duk za ka iya ɗauka, amma tunda biyan da anan copy ne wannan sai ka danna wannan copy ɗin da kuke gani. So bayan ka danna copy ɗin nan kamar da kuke gani sai ka danna haka. Bayan ka danna zai noma haka, yanzu abin da za ka yi sai ka zo wannan ɗan alamar da kuke gani ta ƙasa kamar da kuke gani daga ta nan, wannan ɗan alamar da kuke gani sai ka danna akan ta. Bayan ka danna shine zai nuno maka inda zaka zaba SD card ko memory kan waya. Kada ku manta ba SD card zaka shiga memory kan waya wato device memory kenan kamar da kuke gani. Na farko nan zaka an sa device memory, to sai ka zo sai ka danna akai. Bayan ka danna zai noma haka sai ka shigo sai ka dawo ka yi ƙasa haka. Zaka nemi folder mai suna Android. Bayan ka duba folder mai suna Android za ga alama kan application akai gashi nan, za ku ga dan alama application akai gashi nan.
folder mai suna Android. Bayan ka nemo folder mai suna Android, abinda za ka yi sai ka danna kan open. Bayan ka shiga cikin Android zai nuna foldoji kamar haka. Bayan noma kamar haka za ka zo ka shiga wannan folder mai suna OBB. Idan ba folder OBB sai ka zo sai ka create. Abinda za ka yi sai ka zo ka shiga wannan Android da kuke ƙoƙarin kwatsayi, sai ka yaka sai ka zo ka create folder. Bayan ka shiga sai ka shiga new folder, gashi nan to sai ka rubuta OBB. So kuma da kuke gani bayan ka riga ka create, to ni tunda da ita kawai yanzu zan zo in danna kan open ne gashi nan OBB. So bayan ka danna haka zai nuna haka. To abinda za ka yi yanzu kawai yanzu kana shigowa nan ko da wani abu ko babu a cikin OBB file din naka, kawai sai ka zo ka danna pasting kamar da kuke gani. Wannan ɗaya alama da kuke gani ita za ka danna sai ka pasting a ciki. Cikin folder OBB kada ku manta ko da wani abu a ciki ko ba wani abu ciki ba ruwan ka da shi, kawai kai dai kai pasting a cikin folder OBB. So bayan kada ka yaka za ka ga ya tafi direct ya shiga kamar da kuke gani, za ku ga ya gama. So wannan shine hanya mafi sauki da za ka bi kai amfani da original GTA San Andreas a waya. So bayan ka gama haka za ka zo ka ja ƙasa kamar da kuke gani gata nan. So sai ka zo sai ka danna off na kai ta gashi nan kana gani haka ala misali. So kuma da kuke gani bayan ka shiga abin da za ta nuna haka za ta nuna wani fuska sai ka danna allow. So kuma da kuke gani za ta yi searching za ta nuna haka kamar da kuke gani gashi nan. So yanzu bayan ta nuna nan haka sauran abu mai sauki ne, kawai sai ka zo ka shiga nan wurin apply din nan da kake gani, kawai sai ka shiga. So da ka shiga yanzu kawai za ka ga noma game din direct kawai za ka shiga ka buɗe ta. So wannan shine hanyar da ake download din GTA San Andreas asalin original din. Zan nuna muku mai karamin MB ga wanda yake da karamar waya ko dai wayar shi ba zai samu damar yin download din wannan babban ba, saboda ita asalin original din ce tana da nauyi sosai gaskiya. Ba kwa zai iya download din ta ba. Sannan tana da MB da yawa, ko da baka da damar samun damar data za ka iya download din ta. So zuwa bidiyo na gaban Allah zan kawo muku yadda za ka download din karama, ba wai ita ma irin ta ce amma girman ta bai kai kamar wannan ita ce da asalin original din. Kada ku manta kuna tare da channel SALISU Tech. Ku daure ku danna mana alamar subscribe sannan ku danna alamar ƙarawa domin shi ke ƙara mana ƙarfin samun damar kawo muku videos. Nagode. Ku kasance da ni a wani sabon bidiyon kamar kullum naku SALISU.